akwai wasu regrets ƙanana saboda an yi wasa da kuɗi ba a yi tattali ba. Ina da kaya da 70 million na buga na kai kasuwa. Daga nan ne aka daina kallon DVD, aka dawo online da sauransu kuma ya kare. To ba shi bane, ya kamata a ce akwai abubuwa da yawa. Sunana Bello Muhammad Bello, wanda aka fi sani da General BMB. An haife ni a cikin garin Jos. Na girma a cikin garin Jos. Na yi karatu a garin Jos kafin wasu wajaje kuma. Sannan kuma a cikin garin Jos ɗin a nan na base as an actor, director, screenwriter da komai da komai. Kuma a nan na samu suna, kuma har yanzu ina zaune a cikin garin Jos. Akwai wani friend ina ana kiran shi Asta, suna zuwa wajajen harkokin films suna shooting. Ni kuma gaskiya a lokacin ma ni na tsani abin gaba daya. Ina zuwa location ɗinsu Asta zan zo zauna suna ɗan shooting, sai ana ta an samu wani camera ana ta mai retake, in an ɗauka ya kwafsa a sake ɗauka ya kwafsa. So na yi ƙoƙarin holding dai ban san lokacin da dariya ya fito min ba. So Asta sai ya challenging ina, you think you can do it? Na ce why not? Na ce ba gefe na bane but zan iya yi. Ya tuna magana mahaifiyata kawai sai na shiga. Sai na shiga ana mun one take sai duka suka fara tafi. Aka yi ihu suna murna. Sai na ce a shi kenan I just did it ne in nuna maka zan iya kawai. Sai daga nan kafin ka ce wani abu, shi wanda nake shi yaro ne a wajen boss din film din, villain din. Sai gashi kawai suna ta fada da role ina, sai gashi na dawo ni ne ma ainihin villain din film din gaba daya. So aka zo aka haska a new era, abokanai na mafarauta da yan daba da gayu aka daga ni sama ana murna irin namu ma suka ringa ihu, ni kuma sai ina jin daɗi. So first film din da na yi shine Rai. Daga nan sai na zo na wani film Rai. Na zama triple role na buga a film na. Ni ne kaka, ni ne uba, kuma ni ne ɗa. Ambition ina growing up is to become an army general. So kuma a hanyar tafiyar sai na haƙura. Na yi nisa, in fact na yi nisa har na kai tama 2 haka a defense. Na haƙura kawai kaucewa na yi ba don wani abu ba, a'a, saboda ni ba na so a bani command, ba na so a ce tashi ka tashi, zo taso, a'a, ni I want to give command. So sai na ga zan iya zama general ɗin kuma a haka. Tunda na zama a fim na zama general. Idan ka zo kusa da ni za ga inda nake rayuwata, za ga na rungumi kowa tare duka. So a irin haka sai na zama mai mutane da kowa da kowa, Christian, Musulmi, waye, kowa da kowa. Sai ana kira na general akan wannan. Sannan kuma sai ya zamana kuma a harkar fim da nake yi, ina ganin babu abin da ba na yi a cikin harkar fim. Kowane field a cikin fim, abin da ya shafi fim ina cikinsa kawai. So general ɗin duka sai suka haɗu gaba ɗaya kawai. Ni bana disrespecting mutane and I don't take disrespect. In ka raina ni ba zan ji daɗi ba, amma ni ban so raina kowa, ina iya rayuwa da kowa. Amma maganar da za a ce faɗa rashin jini ai rashin tsagawa. To amma a yanzu in ka kula an samu sassauci. Wani ma zai shiga social media ya zage ka ko ya wata rashin kunya, me za ka yi masa?
ba abin da za ka yi sai ka zuba masa ido, saboda duniya ai makaranta ce. In ka zuba masa ido ka kalle shi ga ni ba duk abin da ka ga na yi an yi min ne tit for tat, rashin jini dai rashin tsaga. Ko da an sare kaya to ai kaya ta sake tufowa. Yaran namu da abokanmu da jama'armu su ne suke juya industry na, ko a nan ma alhamdulillah Sadiq Sani Sadiq yana ciki. Ba wanda zai ce bai san Hamza Talla mai fata ba, ni na kawo shi yarona ne. Haruna Talla mai fata ni na kawo shi yarona ne. Ado Oshere ni na kawo shi yarona ne. Abdul Yuza da yarona ne na fara sa shafin. Ga Jamila Zanzan ma, ga Tinkin mai gashi ma duk na fara ɗora musu kamara. Suna da yawa sosai ba. Akwai wasu regrets ƙanana saboda an yi wasa da kuɗi ba a yi tattali ba. Duk da cewa na da kaya na 70 million na buga na kai kasuwa, daga nan ne aka daina kallon DVD, aka dawo online da sauransu kuma ya kare. To ba shi bane, ya kamata a ce akwai abubuwa da yawa da aka investing a baya aka ringa ajiyewa. To amma mutum bai da ilmul gaib balle ya san me zai faru a gaba. Kawai dai ni na san cewa na yi tawakkali, so na yi regretin rashin tattali. Ya kamata a ce an wuce matsayin da ake a yanzu. Saving kuɗi zan yi sosai saboda in guje wa walaƙancin gaba. I've seen a lot of things. So yanzu ma ina iya ba masu kallo wa'anda za su shigo ba ma sai ɗan fim ba, kowane ma sana'a kake a lokacin da samu yake zuwa maka kai kokari kai 7. Ina san ɗan wake sosai, ya ji mai da yaji. Ina cin abu, ina cin tuwo miyar kuka sosai ba. Amma duk wani abin da ya zo ni a cikin nau'in abinci har yanzu ban ga abin da ni ba na cin sa ba, sai abin da ya kasance haramun.